In this episode, I'm going to show you how to use interactive fill tool in Coreldraw. So let's go to the practice. A nan wurin za ku ga cewa mun yi amfani da interactive fill tool muka sama wannan shape din color, sannan kuma mun yi amfani da shi ma interactive fill tool muka sama wannan rectangle din color. So a wannan bidiyon za mu zo mu nuna yadda za a aikata hakan a Coreldraw. So a nan wurin za mu zo sai mu fara drawing cycle kamar haka. Sai muna da rectangle a ƙasa, so za mu zo mu design din shi kamar haka. Za ka zo ka a ƙasa sai ka ɗauki interactive fill tool. Bayan da ka ɗauki interactive fill tool a nan wurin sai za ka zo ka sai kai clicking a nan. Bayan ka yi clicking za ku ga cewa by default yana sa mana color ne guda biyu, da baki da fari. So a nan wurin yanzu da kwai abubuwa kamar haka. Wannan na ƙasan shine yake ɗauke da farin color, wannan na saman shine yake ɗauke da bakin color. Na saman nan shine color ɗin shi shine a nan wurin kamar yadda za mu gani. Sai na ƙasan color ɗin shi shine a nan wurin. Idan za ka canza color za ka zo ka a nan kai clicking wannan drop down menu ɗin sai ka canja mai color. Yanzu misali idan za mu sa mai wani color ne a nan wurin, let's say za mu sa wannan color ɗin. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa yanzu wannan color ɗin ne ya kasance combination ɗin. Idan shi ma wannan na saman za mu canza shi, za mu zo a nan wurin sai mu canja. So a nan wurin za ku ga cewa yanzu waɗannan colors ɗin sun kasance kusan iri ɗaya. So za mu zo mu canja wani color ɗin mu sa ta yadda mu bambanta su. A nan wurin yanzu sai mu ce kamar mu ɗauki blue. So bayan da muka sa wannan color ɗin za ku ga cewa yanzu ya ba mu color mabambanta. So a nan wurin muna da wannan da shi ne ake amfani kai adjusting ɗin tsakanin cololin da kasa. A nan wurin idan kana so blue ya fi yawa ne za ka jawo shi sama. Idan kana so kuma cyan ya fi yawa za ka jawo ƙasa, cyan ɗin ya fi yawa. So wannan shi ne za mu dawo da shi a nan tsakiya. Sannan kuma wannan note ɗin guda biyu masu ɗauke da colors za ka iya ƙara su, za ka iya ragewa. Idan kana so ka ƙara za ka zo ka akan wannan line sai ka double click. So a nan wurin yanzu ka ƙara wannan line, za ka zo kuma sai ka ɗaukan mai color. Za ka zo ka clicking akan shi. Bayan za ka iya ɗaukan color daga nan, za kuma ka iya ɗauka daga nan. A misali idan muka ɗauka jan color, a nan wurin da muka ɗauki jan color muka sa za ku ga ya fita ya ɓata shape ɗin gaba ɗaya. Za ka iya ƙara color a nan wurin shi ma kamar haka. A yanzu idan ka sa orange a nan wurin sai ka yi clicking. Bayan ka yi clicking sai ka zo ka sai mu ɗauki orange. So wannan shine yadda za ka ƙara note a nan wurin. Za ka iya adjusting ɗin shi ka juya shi ta haka kamar haka. Za ka iya juya shi, sannan za ka iya juya shi ya koma ta kwance kamar haka. Sannan za ka iya amfani da wannan properties bar ka juya shi kamar haka kamar yadda za mu gani. Sannan shi ma ta nan wurin za ka iya amfani da wannan ka adjusting ɗin tsawon kamar haka. So wannan shi ne. Bayan ka yi adin waɗannan kuma za ka iya ka zo kuma ka yi deleting ɗinsu. Yadda ake deleting ɗinsu shi ne idan ka zo ka a daidai wurin sai ka yi double click. Yanzu za ga cewa red color ya fita. Idan ka zo ka wurin orange ɗin nan shi ma sai ka yi double click. Yanzu wannan ya fita. So wannan shi ne a takaice a game da yadda muka yi applying wannan color ɗin. So a yanzu za mu maida shi upside down ta yadda ya kasance ana ganin shi. So wannan shi ne a takaice. So sannan za mu zo a wannan rectangle ɗin. Bayan da muka kawo wannan rectangle ɗin mun zana shi, sai mu zo mu ɗauki wannan a nan wurin. Bayan da muka zana wannan rectangle ɗin a nan wurin kamar haka, sai mu zo mu ɗauki wannan interactive fill tool. Bayan da muka ɗauki interactive fill tool a nan wurin sai mu zo mun sa mai color ɗin horizontal ne. So za mu zo sai mu ɗauka kamar haka. To a nan wurin sai ka zo za ka yi clicking a nan. Idan ka yi clicking sai ka yi dragging zuwa ƙarshe. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa ya ba mu color guda biyu kamar yadda muka sa wancan. So a nan wurin za mu ƙara kuma guda biyu. Yanzu mun ƙara guda biyu. A nan na ƙarshen za mu zo sai mu sa mai blue. Sai shi ma wannan za mu zo mu sa mai blue.
bayan da muka sa masu blue a nan wurin yanzu za mu zo wannan shi ma za mu yi clicking sai mu zo mu sa mai wannan gray ko mu ce ash. So a nan wurin yanzu wannan shine yadda muka hada wannan shape din shi ma za ka iya zuwa kai adjusting din daidai da yadda kake so a nan wurin. Sannan kuma idan ya kasance ba wannan kake so ka amfani da shi ba, za ka iya zuwa kai amfani da preset. Preset a nan wurin yana providing maka ta hanyoyi da dama wanda za ka iya applying color. A nan wurin idan ka zo ka bayan ka yi designing cycle a nan wurin za ka zo ka bayan ka yi designing cycle a nan wurin sai ka zo ka kai clicking akan interactive fill tool. Bayan ka yi clicking akan shi a nan sama za ku ga cewa muna da preset. A nan wurin preset din nan za mu zo a nan wurin yana a no fill ne, so za ka iya amfani da shi a uniform. A nan wurin yanzu ya yi filling din shi uniform. Za ka iya canzawa ka maida shi linear kamar yadda muka yi amfani, wannan wanda muka yi amfani gaba ɗaya linear ne. Sannan za ka iya zuwa ka maida shi radial a nan wurin kamar haka. Shi ma wannan yana da feature mai kyau wanda za ka iya adjusting a nan wurin kamar haka. Za ka iya zuwa ka canza wannan color ɗin kaɗan sa mai ɗan duhu kaɗan. Idan ka zo ka za ku ga cewa yanzu ya bamu wani shape ne a nan wurin. Da kwai tools da dama wanda za ka iya sa square, two colors da sauransu. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi amfani da interactive fill tool. Thank you for watching this video and I would like to see you in the next video.